Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Hinaya. Babi na 3. Masu sauraron mu idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji. Cikin zafi Anam ta ɗago ta kalli mahaifiyar ta su hawaye taf a idanuwanta ta ce, Wallahi momi ko kashe ni zaki ba zan fasa faɗa miki gaskiya ba. Allah ya ganar da ke abin da kike aikatawa ba daidai ba ne. Tana gama faɗar hakan ta bar wurin zuciyarta na zafi. Nan ne muka dakata a baya yanzu kuma za mu ɗora. Momi kuwa cika ta fam ta kalla Haisam ta ce, Allah ya isa tsakanina da kai saboda kai ne ka sauya min halin ya ina faɗa tana faɗa. Saboda kai ma kafin mahaukaciyar uwarka ta mutu sai da ta koya maka mugun hali irin nata. Duk da ta mutu amma asirin da ta yi ma Alhaji bai daina tasiri a jikinsa ba. Wallahi ka ji na rantse da Allah sai na yi maganin ka Haisam. Ta juya ta bar wurin. Haisam kuwa wannan karan kasa daurewa ye. Hawaye ne yake bin fuskarsa. Sam ya kasa tsai da su. Rabon da ya zubar da hawaye tun rasuwar ummunsa. Duk da azabar da mam ke gwada masa san baya kuka sai dai zuciya ta bala'i. Da ƙyar ya ja kafafuwansa ya bar falon ya shige fat ɗinsa ya kwanta ya fashe da kuka kamar mace. Yana dafe saitin zuciyarsa da ke yi masa wani irin zafi. Yana wannan yanayin ne bacci ya sace shi bai farka ba sai karfe 1 na dare. Wanka ya shiga ya yi kana ya ɗauro alwala ya gabatar da nafila kamar yadda ya saba. Kana ya buɗe alƙur'ani mai girma ya fara karantawa cikin ƙira'a mai daɗin sauraro. Bai ajiye ƙur'anin ba sai da karfe 4 ya yi. Kana ya addu'o'i ya cire jallabiya ya kwanta. Yana jin dukkan damuwarsa ta yaye karatun alƙur'ani kenan maganin damuwa da sauran abubuwa. Alƙur'ani na daban ne. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya ce, Idan kana cikin damuwa ko kunci ka karanta Alƙur'ani za ka ji damuwarka ta kau. Allah ya samu dace ya ba mu ikon karanta shi ko da yaushe. Ƙauye kuwa, Hinaya na samun sauƙi sosai yau kwananta 5 a asibiti. Inna Atika ce ke kula da ita, babanta kuwa, duk ranar da ta kora su bai kuma dawowa ba. Gaba ɗaya ayyukan da Hinaya ke yi yanzu baban ne yake yin su. Ranar da Hinaya ta cika sati aka sallame su saboda jikinta ya warke sosai. Har hasken fatarta ya ƙara fitowa. Gida Inna Atika ta wuce da ita, ta ce ba za ta koma da ita gidansu ba, kan Lami ta kashe ta. Hankalin Hinaya kwanciya ya sosai, Inna Atika ta siya mata sababbin kayan sawa kala 3 'yan kanti. Kana ta ɗinka mata kala 2 na atamfa da sabon hijabi har na makaranta. Kwananta 2 da sallamarsa a asibiti suka koma makaranta saboda jarabawar shiga aji na 1, wato JS1 aji 4 na sakandare da ke ƙauyen. Tana dawowa daga makaranta ta haɗu da babanta a hanya ya ɗebo ruwa. Karɓa ta suka ƙarasa ƙofar gidan ta ajiye mai cike da tausayin baban nata ta ce baba ni zan wuce kar gwagwa ta gana daɗe ta fito nema na. Kallanta ya kana ya ce to Hinaya Allah ya miki albarka ki maza ki tafi kafin wannan muguwar ta ji maganar ki. Aiko Hinaya ta kwasa da gudu tana mai cewa baban nata baba sai an jima. Marmishi baban ya kana ya shiga cikin gidan da ruwan ya ajiye. Lami na zaune tana tankaɗen garin tuwo. Abuja kuwa wace gari da safe Inna Laura ta shiga fat ɗin Haisam ta gyara mai komai. Kana ta zauna tana jiran ya fito saboda yau za ta je gida. Bata jima da zama ba sai gashi ya fito. Sai zuba kamshi yake sanye yake da wani irin bakin yadi mai kyau da tsada. Ɗinkin ya ɗau jikinsa sosai ya saka hula baka. Sai agogon diamond da ke manna a hannunsa da takalmi sau ciki. Zama yakan sufa kana ya ce Inna Laure barka da safiya. An tashi lafiya ɗana? Alhamdulillah. Masha Allah ta ce, dama ɗana yau zan je gida ranar Juma'a zan dawo kwana 2 zan yi kawai. To shikenan babu matsala Inna, ina zuwa. Bedroom ya koma ya jawo wata durowa ya ɗauko rafa 3 da kuɗi kana ya fito ya bawa Inna Laura kana ya ce, 100 naki ne ki ɗauki 150. 300 ne ki ɗauki 150. Idan kin samu mai min aikin ki ba iyayenta 50 shine albashinta na wannan watan da za ta fara yi min aiki. Duk wata zan rinka biyan ta 100, kuma ki mata siyayyar kayan sawa da sauran abubuwa saboda bana son ƙazanta. Ya ƙarasa maganar yana tashi da alama fita zaye. Inna Laura ce ta ce nagode sosai ɗana Allah ya albarkaci rayuwarka. Ya tsare gabanka da bayanka ya ji kan mahaifiyarka. Mutuniyar kirki sosai. Sosai ya ji daɗin addu'o'in da Inna Laura ta yi mai sannan ya ce mata amin nagode iya. Tare suka fito ya danna ma kofar fat ɗinsa security ta rufe kana ya wuce harabar ajiye motoci. Wata farar mota ya shiga mai shegen kyau da tsada. Gateman ne ya buɗe mai ya fita. Inna Laura kuwa tana shiga ta zuba kuɗaɗen nan cikin jakarta ta fito direba ya kai ta gida. Saboda tun jiya sun yi sallama da Alhaji da Mam. Kuma ya ce direba ya kai ta har kofar gida idan ta tashi dawowa ta kira waya direba ya zo ya ɗauko ta saboda tana da waya. Tana fitowa ya saka kayanta a bayan mota kana suka ɗau hanyar Wagulata. Hinaya kuwa tana isa gida kwance ta tarar da Inna Atika sai aman jini take yi. Cikin rudewa ta kan Innar tana faɗin gwaggwa lafiya? Me ya same ki na shiga uku? Cikin ƙarfin hali Inna Atika ta ce, Hinaya, ki yi haƙuri mutuwa zan yi na san ba zan kuma kwana a duniyan nan ba. Akwai abin da nake so in faɗa miki, ba lallai ki fahimta ba, saboda haka idan Laura ta zo,
ki faɗa mata na ce ta baki ajiyar da mahaifiyarki ta bar miki. Tana kaiwa nan tare ya sarƙe ta fara karanta kalmar shahada. Nan take rai yayi halinsa. Hinaya ce ta runguma gawar inna Atika sai kuka take yi tana ihun kiran makota su zo su taimaka magwaggwanta su kai ta asibiti. Nan take gidan ya cika da makwabta aka kira baban Hinaya saboda shine kananta. Allah ne kawai ya kawo shi gidan lafiya a rikice. Shigarsa gidan ya daidai da isowar inna Laure. Tare suka shiga cikin gidan inna Laure na faɗin yayi lafiya me ke faruwa ne? Ko jinta baya yi kwance ya samu inna Atika iya yalwa tana zaune kusa da ita gefen gawar. Zama ya gefen gawar ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro. Laura ma na shigowa ta fashe da kuka saboda ta gane yayansu ce Allah ya karɓi rayuwarta. Haka aka yi mata wanka aka yi jana'iza aka kai ta gidanta na gaskiya. Hinaya kuwa ta koma kurna ba ta magana da kowa haka babanta ya mata magana amma ta mai shiru. Dole ya kyale ta ya tafi gida. Haka aka yi addu'ar kwana 7. Kyauta ta gaya ma inna Laura halin da Hinaya take ciki da duk abin da Lami ta yi wa Hinaya sai da ta faɗa mata. Inna Laura kuwa kuka ta saka saboda tausayin diyar ɗan uwan nata. Kallon Hinaya ta dafa kanta ta ce Hinaya, za ki bi ni mu je cikin garin Abuja gidan da nake aiki? Da sauri ta ɗaga mata kai za ta je. Inna Laura ce ta ce to shikenan. Dama yaron gidan ya ce a samu masa 'yar aikin da za ta rinka kula da duk wani abu nashi. Duk wata zai rinka biyan ki 50,000. Kana akwai makaranta a cikin gidan. Kin ga za ki rinka samun ilimi. Kuɗin aikin ki kuma a rinka ba babanki 20,000. Sauran kuma a ci gaba da tarawa ana siyan kayan kicin da sauransu kafin Allah ya baki miji ki aure ko? Kyauta ce ta ce. Gaskiya hakan yayi. Saboda haka Hinaya shawarar da zan baki ki kula da kanki ki rike mutuncinki na 'ya mace. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a rayuwarki. Allah isa iyakar wahalar kenan. Suka amsa da amin. Washe gari da safe inna Laura ta je gidan baban Hinaya da kanta ta yi mai bayanin komai. Tafiya za ta yi da Hinaya. Nan Lami ta ce sam ba za ta amince ba. Wane ne zai dinga mata tallan koko? Babu inda Hinaya za ta je. Dama inna Laura ta san za a rina saboda haka cikin siyasa ta ce haba Lami. Tafiyar Hinaya fa karuwar ki ce fa ba ta ba. Saboda ke za a rinka kawo ma kuɗin aikin nata. Kina siya mata kayan kicin saboda ke ce uwar rikonta. Duk wata 50,000 za a dinga biyan ta amma idan baki yarda ba ta yi zamanta. Sai na je gidan su innar Mero na san da gudu innarta za ta amince min. Sai in tafi da ita ai. Kin ga wannan kuɗin albashin na wannan watan tun kafin ma ta fara aikin. Inna Laura ta fidda kuɗin tana nuna wa Lami saboda ta san mayyar kuɗi ce. Sharaf Lami ta ce, "Haba Laure, ai bayani zaki min tun daga farko yanzu na fahimta. Shikenan babu laifi Allah ya kai ku lafiya ba ni kuɗin." Ta faɗa tana zura hannu a bata kuɗin Laura ta kirgi 30,000 ta bata. Kana ta ce 20,000 kuma kaya za ta siya mata saboda gidan 'yan gayu ne sosai ba sa son ƙazanta. Lami ce ta ce to babu laifi sai na ga na wani watan ko? Ita dai Hinaya tana zaune tana kallon su har zauren gidan Lami ta rako su kana ta koma ciki. Hinaya ce ta kalli babanta ta ce baba za mu tafi sai na dawo ka kula da kanka sosai. Insha Allahu Hinaya ta zan kula Allah ya tsare minki. Ya sa tafiyar ki ta zama sanadin farin cikin ki. Allah ya sa kuma ta zama alkhairi. Amin ta ce. Inna Laura ce ta bashi 20,000 ɗin da ta rage ta ce yaya ga wannan sai ka ɓoye kana 'yan wasu lalurorin da su. Saboda na san idan na baka su a gaban waccan matar karɓe su za ta yi. Dariya ya kana ya ce to na gode sosai Allah ya kai ku lafiya. Suka amsa da amin amin. Ya koma cikin gida su kuma suka shige gidan inna Laure ta kira direba ya zo ya ɗauke su. Hinaya ta yi bankwana da ƙawarta Mero. Gidan su inna Atika kuma Kyauta suka bar mashi ta kula da shi. Kana suka bar ƙauyen suna shiga cikin gari inna ta ce ma direba ya wuce da su kasuwa. Hinaya kuwa sai faman kalle-kalle take. Wannan shine karanta na farko da ta shigo cikin garin Abuja. Suna isa kasuwa inna Laure ta zage ta fara kwasan mata kaya 'yan kanti masu masifar kyau da turarruka. Takalmi, ɗan kunna da agogo, fantis da brazier. Duk wani abu na bukata sai da ta siyo ma Hinaya gaba ɗaya. Sai ta kashe mata 100,000. Kana suka bar kasuwar suka nufi Maitama. Don farkon gate ɗin unguwar Hinaya ta baza idanuwa tana kallon manyan gidajen da ke unguwar. Har suka iso gate ɗin gidan Alhaji Muhammad. Kwan direba yayi mai gadi ya wangala katon gate ɗin gidan suka shiga ciki yayi fakin. Kana ya fito musu da kayan su. Hinaya ce ta ɗauka ta bi bayan inna Laure. Suna tafi tana kallon yadda tsarin gidan yake kamar ba za a mutu ba. Har suka isa falon gidan babu kowa sai Anam da ke kwance kan sufa tana danna waya. Salama su ce ta katse mata abin da take yi. Ganin inna Laure ya sa ta saki murmushi tana faɗin sanda zuwa inna Laure na yi kewarki sosai. Dariya inna ta kana ta ce ni ma haka Amna. Hinaya ce ta ce ma Amna ina wuni. Sai lokacin hankalinta ya kai ga Hinaya cikin sakin fuska ta ce lafiya kalau Firiti. Murmushi Hinaya ta yi jin sunan da Amna ta kira ta. Kallon inna Laure ta ce inna wannan fa jikarki ce? Inna ce ta ce a'a.
'yar wajen yayana ce, aiki za ta rinƙa ma yaya Haisam. Murmushi Amna ta kuma yi kana da ce masha Allahu amma fa inna, 'yar nan taki tana da kyau sosai kamar yaya Haisam ko? Ya sunanta? Inna ce ta ce Hinaya, Amna ce ta ce wow, nice name, suna mai daɗi. Allah ya sa sunan ya dace da ita kamar yadda take da kyau. Ita dai Hinaya bata ce komai ba, Inna ce ta ce su zo su shige ciki su ajiye kayan su yi wanka. Bayan sa Amna ta bi saboda tana ganin Hinaya ta ji ta shiga ranta sosai. Dama Amna akwai son mutane sam bata biyo halin uwarta ba. Suna shiga ɗakin da aka bawa Inna Laure ta cire hijabinta. Inna ce ta ce gaban ɗaki can ki shiga ki wanka da alwala. Dan Allah Amna ki nuna mata yadda za ta yi kin ji? Amna ce ta ce to innarmu. Tare suka shiga ta nuna ma Hinaya komai kana ta fito. Ita dai Hinaya ƙara wa bedroom ɗin kallo take tana mamaki wai duk girman sa ban ɗaki ne. An gyara shi kamar wani ɗakin bacci. Wanke kanta ta fara yi kana ta yi wanka ta yi alwala. Tana fitowa sallah ta fara yi bayan ta yi idar. Ina ta fitan mata da kaya da kayan shafawa ta ajiye mata. Tana cire hijabin ta dogon gashin ta ya baje a gadon bayanta. Amna ce ta ce masha Allahu. Hina kina da gashi bari na gyara miki. To kawai Hinaya ta ce Inna kuma ta fita kicin ta samo mata abinci. A nan kuwa bedroom ɗinta ta je ta kwaso kayan gyaran gashi kana ta gyara ma Hinaya gashinta. Ya ƙara saukowa har zuwa wajen mazaunanta sai ƙamshi yake yana sheƙi. Hinaya kuwa sai kallon kanta take a madubi kafin ta duba kayan da suka siyo a kasuwa. Doguwar riga 'yar kanti ta saka baka tare da hular rigar. Bata ida sauko mata ƙasa ba, ta yi mata masifar kyau. Amna ce ta shafa mata jambaki pink da kwalli. Kana ta feshe ta da turare ta ɗauko wai da ta fara ɗaukar Hinaya hotuna. Inna Laura ce ta shigo da abinci ta bata, Hinaya kaɗan ta ci ta sha ruwa, saboda Hinaya bata cin abinci sosai. Amna kuwa sai janta take da fira saboda ta saki jiki da ita, tana nuna mata hotunan da ta mata. Kafin suka fito falo ta kunna musu TV suna kallo. Sam hankalin Hinaya baya ga tibin ta lula duniyar tunani. Wai yau ita ce da wannan shiga mai kyau kamar ba ita ce ke yawo da kaya a yage ba. Maganar momi ce ta katse mata tunani tana shigowa falon. Ga alama bata gidan daga unguwa ta dawo. Kallon Amna te kana ta ce ke Amna wace ce wannan kuma? Da ƙura ma Hinaya idanuwa suna haɗa ido sai da gabanta ya faɗi. Amna ce ta ce yar wajen Inna Laura ce. Oke kawai momi ta ce ta haura sama ko gaisuwar Hinaya bata amsa ba. Amna ce ta bi bayan momi tana faɗin Hina babe zan kwanta sai na fito. Hinaya bata ce komai ba ta koma ɗakin Inna Laure. Ta zauna babu jimawa Inna ta shigo ta ce yawwa tashi haɗo kayanki mu je fat ɗin Haisam a can zaki yi aikin. Kayan ta tattara suka fito zuwa fat ɗin Haisam. Lokacin ya dawo daga kamfani suna shiga Inna ta fara nuna mata ayyukan da za ta yi. Kana ta ce idan Haisam ya fito zai nuna mata sauran abubuwan da za ta rinƙa mai. Za ta koma kicin idan sun kammala girki za ta dawo ta koya mata yadda za ta wanke mai bedroom. Kana ta fita. Ita kuma Hinaya ta fara gyara falon. Share shi ta sosai ta goge shi sosai ta feshe shi da room freshener ta kunna AC kamar yadda Inna ta gwada mata. Ta kunna turaren ice nan da nan falon ya ɗauki wani sanyi da ƙamshi mai daɗi da sanya nishaɗi. TV ta kunna saboda ta ga yadda Amna ta kunna tasu ɗazun. Hinaya akwai son kallo. Yan kwanakin da ta gidan Inna Atika a nan ta fara kallon TV. Haisam kuwa yana bedroom ɗinsa wanka ya kana ya shirya cikin ƙananan kaya, wando ya sa baƙi iya gwiwa sai farar riga. Gyara su masa ya feshe jikinsa da turarruka masu masifar ƙamshi. Kana ya ɗauko laptop ɗinsa ya fito falo. Ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya juyo da fuskarsa. Turaren da ta ji ne ya sa ta juyo da fuskarta tana kallon inda take jiyo ƙamshin. Suna haɗa idanuwa ta kawar da idanuwanta zuwa ga TV. Haisam kuwa cika yayi da mamaki wace ce ta shigo mai falo ta zauna tana kallon TV. Ko Amna ba ta shigowa fat ɗinsa. Falon ya bi da kallo kamar an sauya shi komai ya yi ta sai ƙamshi yake zubawa. Ƙarasowa ya zauna kan sufa ya ɗora laptop ɗinsa a kan tebul. Bai kuma kallon inda take ba, saboda shi ba zai iya mata magana ba. Idan wani ne ya turo ta idan ta gaji dole za ta yi magana ko ta fita. Har ya zauna Hinaya bata sani ba hankalinta na kan TV tana kallon Tom and Jerry. Ƙarar TVn ce ta dame shi saboda haka sam baya son hayaniya. Remote ya ɗauka da ke kan tebur ya rage volume ɗin sai lokacin ya ga abin da take kallo. A ransa yake faɗin wannan kuma wace irin yarinya ce. Sai lokacin Hinaya ta ɗago kanta cikin muryarta mai sanyi ta ce ina wuni. Shiru ya mata kamar bai ci ba. Ita kuwa Hinaya jin yayi shiru sai ta yi tunanin ko bai ji ba. Sai ta kuma cewa ina yi ne. Ɗago manyan idanuwansa yana kallonta ita ma shi take kallo. Masha Allahu ta furta a zuciyarta. Saboda yanzu take ƙare mai kallo ya haɗu sosai ta ko'ina. Kawar da kanta tai saboda san ba ta fiya kallon mutane ba. Shi kuwa wani guntun murmushi wanda ya tsaya a iya labbansa kawai. Inna Laura ce ta shigo da sallama ya amsa bayan sun gaisa ya ce ina yar aikin. Inna ce ta ce ga ta nan zaune diyar yayana ce. Ko da muka shigo kana ciki ne shine na batta ta gyara maka falon kafin ka fito. Sai kai mata sauran bayanin duk abubuwan da za ta dinga maka ko?
Jinjina kai ya kana ya ce, wai wannan 'yar yarinya ita ce ta gyara wannan falon? Ya tambaya yana mai da kallonsa ga falon. Inna ce ta ce, sosai kuwa, ɗana fiye da hakan ma za ta iya ai Hinaya akwai ƙoƙarin aiki. Sunan ya maimaita a zuciyarsa, Hinaya. Kallon Hinaya ta da sam hankalinta baya wurinsu ta ce Hinaya zo nan. Babu musu ta sauko ta zauna wurin Inna, amma ba ta yi magana ba. Inna ce ta ce, wannan sunansa Haisam. Ji ne ya ɗauke ki aiki saboda haka ki ba shi girma, banda rainin wayo da rashin aji. A fat ɗinsa za ki zauna kana daga yau, idan yana kan kujera ki zauna a ƙasa, saboda ba sa'anki ba ne babu ruwanki da kowa. Kar ki yadda ki fito idan ba shi ne ya aike ki ba. Zai rika shigowa ina duba ki. Kin ji ko Hinayar abbanta? Don masu sauraro duka-duka a nan za mu dakata. Sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe wato ku danna alamar ƙararrawa. Haka zalika comment, liking, sharing shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce da taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif nake cewa saduwar alkhairi.